karamin dan shaye-shaye, karamin dan iska. Kai ka isa ka zo ka tare ni? Kai ka isa ka hana ni in shiga gidan mijina? Har akwai wanda isa hana in shiga gidan mijina? Baka san wace ce ni ba wallahi baka isa ba. Ya ayyuhan nisa'u, ina kuka baro amaryar taku? Ga ta nan da zan babbar da ka anan gurin. Bai wuri ku ce shiga dakin mijina dan rena hankali. Ina fata wannan ya zama wato ainihin izina a gare ka. Ka fahimce ni ai? Allah ka kyale ni ba ruwanka da ni. Banne da Allah. Jibril akwai matsala. Ka duba ka ga wato ainihin waɗannan gunduma mataye yanda suka tsaya a gabanka. Suna maka wato ainihin barazana. Ba fa zan iya koma cikin gidan nan ba. Na za ka je ya isa. Yanda ya saba fita da dare ni ma fita zan yi. Ya isa ni da kuma wa za ka bari a gida? Ni wato ainihin zan fita. Assalamu alaikum. Ya isa. Zai baka. Fita ne. Ya Jibril. Mu je mu haura sama. Ka ji su ko? Ka gan su? Wallahi kalina ma daya kada na je asawanya ta budan nan ta sa ma ta mutu. Sai yasa na ce ai mu je mu sako da ita. Ai ni fita zan ba na gobe.